Ashe masoyi yana jin daɗi sanda ya san masoyinsa. Ashe masoyi yana da kama na santa na amsa. Ashe masoyi yana furcin so ne idan ya fi karfinsa. Sifar masoyi tana sauki kun bayyana tun da ya kusa. Ina son kina da ba farkon sanya na gane wa karshensa. Kima kina so na naga alamun so fahimtar sa na kasa. Kare hakikar masoyi sai Allah bara in jira nasa. Cikin dare na ga sakonni bacci a ranar da na kasa. Shin na ce ma ta zo ko sako ne ina so a ban amsa. Alihi har sahabban nan da na saba sawa cikin baiti. Na dace ya ne mata daɗi na daga na kikan seke. Sai makamin ki amsan wannan duk da na so da yau lake. Ita yi makamin da ya umma ta goge min bakin fenti. Ki bar ruwan nan na sha in na sha wanke raina cikin minti. Ki mun ado dan adan da kike yi wa Hassan har da dan baiti. Ka haske haske ya haske raina na haska da kan seti. Sutura ki mai ɗinki min sutura na suturta ne dai ina son ki. Da banki shi ne abincin raina babu yunwa nake girki. Ina bukatar ki min addu'a na zamo jini mai kamar hanta. Ke ce silar rayuwa ta na ne son ki raina yake tsafta. Ke ce mafarin zane masana sun san hakan dole sun manta. Kiran abin ambato sai na kara ina son ki na furta. A sanni zan bayyanar da abin sona akwai lokacin bita. A sanni zan bayyanar da abin sona akwai lokacin bita. A sanni zan bayyanar da abin sona gurin na yar gata. Sayyada na yar gata. Farko da sunan ka Allah zan yabo ina so ka inganta. Zan wake mai gaskiya mai girma sayyada na yar gata. Basarakiya mai cikakken iko banta shine kujerata. A gare ku komai ake so an samu cikar so da inganta. Sayyada na yar gata. Ya rabbana ya falefin nan da nake yi ma kai yi mun gata. Ka wanke raina da zuciya na ka sani layin macancanta. Kaman ado dan adan da ka yi wa shehu tijjani yan mota. Da rawani mai cikakken girma banda sadan na yorata. Sayyada na yar gata. A yanzu dai zan tsaya domin in gaida kai shehu tijjani. Na sallama gunka babban tsani taimaka mini kashe da ni. Gajiya ne duk da dai na san kama fadin ya furo da ne. Farhama na san kana san annabi gun maza je ka yorata. Sayyada na yar gata. Nurin ala nuri kenan hasken gida ke kike haske. Ya haske kowa da kowa na ashe kamannin ki ba sake. Ki baiwa kowa ki yanta kowa hakin ki ne na da ba sake. Sanin ki shine sanin manzon Allah a neme ki yar gata. Sayyada na yar gata. Uwa ake bi a dace ne sanadin ku Allah yake komai. Salati ka barkate da yawa kullum yana yi yana maimai. Ashe kawai ku ake bi don arbauta ne maganin komai. Abi ku shine kure addini in ku ya zama cikar wauta. Sayyada na yar gata. Ashe kin fi kyakkyawa kyawun ki ya zarce cikin kowa. Kin zarce Yusuf a kyale su barki a kinki ne har ake suma. Kamar ku daidai da manzon Allah masu neman sifar nema. Na ta zarce duk lissafi kun maza je ta yorata. Sayyada na yar gata. Jini mai ado da tufaya na nake ce uwar mata. Basarakiya mai kamala na kawai a mulki da kasaita. Yuce maza kin fi mata na ne da ke da waye ki daidaita. In har akwai babu ne amsa ta za ka nema ka same ta. Sayyada na yar gata. Ina sani babu dai tamkar ki cikin mazaje da yan mata. Kace alifin da ba sun neman waye ke so ya same ta. Bon ku ne dole Qur'ani da abin da kun so ya daidaita. Allahu ko dan yake dubawa yayi komai cikin gata. Sayyada na yar gata. Ko Quraishiya yar gidan girma yana da kin gaji alfarma. Abban ki shine halifan Allah wanda kowa yake nema. Ku ne anan ku ne a can yana da kun gaji alfarma. A ko ina ne ana samun ku kuraya raina cikin fata. Sayyada na yar gata.
maluma ko kuke kyauta arziki ku yake nema za a zo sau dubu sai an samu abin dai yana girma babu ware mutum ko aljan har kiransa kuna yi ma kiman ado dan karamcin annabara ya raina cikin fata Sayyada na da yargata. dana na washin ina ne zan je dan na same kina kusa da rayuwa ta nake kaunar ki gurin zuwa baya min nisa idan na zo in kina so na tabbata za ki ban amsa san masoyi kamala ne baya guda ce kamar fansa Sayyada na da yargata. cikar mutunci kwarai sai na ina mazaje da yan mata ku zo ku dan dakace ni in nuna muku girma da kasaita hakikanin na annabi ne a cikin fahimta na gano ta cikar karama kwarai sai na tuna da nisa gurin duba Sayyada na da yargata. na yabo ne amma ban san mai zan faɗa din na gano ba ba sani babu mai koyarwa mai ganin na da ya farga anan akwai na mai sanna ne na faɗa za ya hautu ba ku yanki shine kawai buya ko babu ba za ta gano ba Sayyada na da yargata. majingina sandu baiwar Allah na tazarci fuskanta sarauniya kin yi taku ɗaiɗai na nake ce ki cancanta ki wuce kawai babu mai miki birki mu muna busa algaita na da dan so da damin sirri rayuwa ta inganta Sayyada na da yargata. yana da nan zan tsaya ba hutawa nake yi batun farko da banki ne babu mai iya amma na yau ke ki ban iko yawan kira sai masoyi na gode ina son ki tun farko abba ne ko ka ce isa in rayuwar so abin fata Sayyada na da yargata. rabbana kai salati wanda ya zarce girma da kasaita kawa muhammad rasulullahi silar yabo na gurin binta kasa da alai hada da sabbai take na son kuna furta da rabbi sadiq masoyin annabi